A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina muku barka da kasancewa a cikin episode ɗinmu na yau. Ku sani, dalilan da suke sa mu yin hawaye a rayuwa suna da yawa. Akwai hawaye na ciwo, akwai hawaye na rashi, akwai hawaye na bakin ciki. Amma akwai wani hawaye guda ɗaya da yake da daraja fiye da su duka. Hawaye saboda tsoron Allah. Wasu mutane sun iya yin kuka saboda duniya, amma ba su taɓa yin kuka saboda zunubansu ba. Wasu sun taɓa yin kuka saboda mutuwar wanda suke so, amma ba su taɓa yin kuka saboda nisansu da Allah ba. Wasu suna iya zubar da hawaye idan suna cikin mutane, amma idan suna su kaɗai su da Allah, sai idansu ya bushe. Ba wai don saboda ba su da matsaloli ba ne, sai don kawai zuciyar ta daɗe bata koma ga Allah ba. Akwai wani lokaci mafi girma, lokacin da kake kai kaɗai, babu wanda yake ganinka, babu wanda yake jinka. Daga kai sai ubangijinka. Ka tuna zunubanka, ka tuna sakacinka, ka tuna yadda Allah maɗaukakin sarki ya rufa maka asiri. Duk da cewa ka saba mishi, sai ka ji zuciyarka ta karye, idanunka sun cika da hawaye. Ba don tsoron mutane ba, sai don tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wannan hawaye yana da matsayi mai girma. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa cewa akwai wasu mutane guda 7 da Allah maɗaukakin sarki zai saka su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai nasa. Daga cikinsu akwai mutumin da ya tuna Allah shi kaɗai, sai idanunsa suka zubar da hawaye. Ka yi tunani, hawaye a duniya, inuwa a lahira. Rauni a duniya, tsira kuma a lahira. Ramadana lokaci ne na irin waɗannan hawaye. Lokaci ne na karyewar zuciya a gaban Allah. Ba sai ka san yadda za ka yi kuka ba, kawai ka kasance zuciyarka akwai gaskiya da tsoron Allah. Ka tsaya a sallah, ka ɗaga hannayenka, ka faɗa wa Allah maɗaukakin sarki komai da ke damunka, domin Allah maɗaukakin sarki yana son jin muryanka, yana son ganin kuma komawarka gare shi. Ba saboda yana buƙatar ka ba, sai don saboda kai kana buƙatarsa. Kada ka ji kunyan yin kuka a gaban Allah, domin hakan ba rauni ba ne, ƙarfi ne. Ƙarfi ne na zuciyar da ta gane kuskurenta, ta kuma yanke shawarar dawowa ga Allah maɗaukakin sarki. Domin so da yawa hawaye na gaskiya su ne farkon canji na gaskiya. Ku kasance tare da ni a episode na gaba, inda za mu yi magana akan wani lokaci na musamman, lokacin da mafi yawan mutane suke bacci, amma mafi kusancin bawa ga Allah yana farke, lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake kira a cikin duhun dare. Bissalam.